الشيطان الرجيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونحفظ أخباركم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من النار. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiya wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a daidai wannan lokaci a wannan majalisi mai albarka na majalisu Ramadan da tafsiri kitabin Rahman. Yau insha Allah ta'ala yau 12 ga watan Ramadan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 22 ga watan Ramadan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441 wanda ya daidai da miladiya na Annabi Isa in ya tabbata 2020. Muna cikin suratul Muhammad
wannan kuma shine darasi na 20 ko zama na 20 insha Allah. Muna cikin suratul Muhammad, karatun jiya mun tsaya a daidai aya ta 26 yadda Allah tabaraka wa ta'ala cikin abin da muka karanta jiya yake faɗi cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, shin ba za su nazarci alqur'ani su lura da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar a ciki su fahimce shi bayan nazari ba, ko akwai kwado ne wadda aka kulla zukatansu wanda yake hana su fahimtar abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar a cikin littafinsa kuma yake nufi. Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu na jiya har ila yau mun ji yayi magana akan waɗanda suka yi ridda bayan imani, kasancewarsu da suna masu imani suka ridda suka bar musulunci. Wannan kuma maluma sun tattauna, shin ana nufin munafikai ne wanda suka bayyana musulunci a fatan baki amma kuma zukatansu ba haka yake ba, ko kuwa ana nufin yahudawa wadda a littattafan da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar musu akwai bayani cikakke game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwansa da siffofinsa wadda sun san haka, sun yarda da shi a cikin littattafansu, amma lokacin da manzon Allah ya zo da suka gane cewa ba a cikinsu yake ba, sai hasada ta ainihin wato ɗauke su suka ƙi yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa sun ridda bayan kasancewar su da can suna kan imani na abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi a cikin littattafansu. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ba komai ya sa su haka ba face shedan shine ya kawata musu ayyukansu, ya kawata musu kafirci da kiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa zalika bi annahum qalu lil ladina karihu ma nazzala Allah sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Wannan kuma abin da ya kai su ga haka shine sun amince ko sun ansa cewa ma wa'inda suka kyamaci abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana nufin mushrikai da kafirai, sun amince musu cewa za su yi musu biyayya cikin wani sashi na abin na sashin al'amari, za su yi musu biyayya da da'a cikin sashi na wani al'amari. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa shine masani ga abin da suka koya a cikin zukatansu. Wannan aya Imam Shinkiti ya yi bayani mai gamsarwa da jan hankali, yake cewa musamman ga musulmai a wannan lokacin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar na cewa wayannan mutane sun yi ridda ba komai bane sai saboda sun ce ma wayanda suka kyamaci abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sanuqiukum za mu yi muku biyayya cikin wani sashi na umarna al'amari, shine biyayyar su da manzon Allah da kuma rashin imani da littafin Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka yake cewa dole musulmai su zamo suna lura, kada mutum ya sake ya yi biyayya ma wani wadda ba musulmi ba, ya amince masa da abin da yake so cikin abin da ya saba ma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi na alkur'ani ko kuma na ainihin wato soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ka amince ma wa'inda ba musulmai ba akan wani al'amari da suke so, alhali kuma wannan al'amarin yana nuna kiyayya ga littafin Allah tabaraka wa ta'ala, to wannan shi ma yakan sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin wato bata aikin mutum, kuma yakan sa mutum ya ridda daga musulunci ya zamo wadda ba musulmi ba, matukan ka yarda da abin da suke so wanda ya saba ma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar, ka so haka a zuciyarka ka yarda da shi, to wannan yana fitar da mutum daga ainihin wato musulunci. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Don haka yi ishara zuwa ga wato wayannan dokoki da ake amfani da shi a galibin kasashen musulmi na constitution, yake cewa dukkan mutumin da ya yarda da wannan constitution din, ya yarda da shi kuma ya amince zai yi biyayya har zuciyarsa wa wadda ba musulmai ba akan haka, to babu makawa wannan ridda ne, wannan kuma yana sa ayyukan mutum na musulunci gaba daya su ainihin wato lalace. Sauƙi da maluma suka yi magana a kai shine idan ya zamo ana ƙasa irin Najeriya wadda yake akwai gamayya, to ya zama cewa mutum kawai ya amince ne a fatan baki amma zuciyarsa bai yadda da abun ba, sa'annan kuma bai yadda wannan abun ya yi kusa da littafin Allah ba,
bare a daidaita shi ko kuma a nuna cewa ya fi littafin Allah. Amma duk lokacin da ka yadda cewa wannan abun na shiririta na constitution ya yi daidai da alƙur'ani, bare ma ka yadda cewa ya fi ƙur'ani, to wannan ƙararra kafirci ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya kare ni. Allah tabaraka wa ta'ala a yau karatun da zamu tashi yake cewa fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika, ayyaya halin su zai kasance su wa'inda suka nuna biyayya ma wadda ba musulmai ba cikin wani sashi na al'amari wanda ya saba ma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa'innan mutanen da suka yi ridda suka bar addinin Allah tabaraka wa ta'ala, yaya halin su zai kasance a lokacin da mala'ikun ku suka zo karɓar rayukansu? A wannan lokacin mala'ikun yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum kuma suna dukan mazaunansu, suna ce musu su fito da ainihin wato rayukansu kamar yadda ya tabbata wani aya. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa dalika, wannan hali da za su tsinci kansu a ciki a lokacin da mala'iku suka zo karɓar rayukansu suke dukan fuskokinsu da mazaunansu, wannan ba komai yasa ba face bi annahu muttaba'u ma ashaballah, sun bi abin da ya fusata Allah da kafirci da kiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa karihu ridwanahu, kuma suka kyamaci abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi. Wannan yasa fa ahbata a'malahum, Allah tabaraka wa ta'ala ya lalata ayyukansu. Da haka wannan yana nuna cewa mutumin da ya yarda ko mutumin da ya fifita wani al'amari akan al'amarin Allah, ya fifita wani littafi akan littafin Allah, ko wani doka akan dokokin Allah tabaraka wa ta'ala, to da ikon Allah wannan shine halin da zai kasance a lokacin da mala'iku suka zo karɓar rayukansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana irin wannan hukuma da kafirai za su dinga samu a ayoyi da yawa a lokacin da aka zo karɓar rayukansu, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin suratul anfal, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa da zaka ga lokacin da mala'iku suke dukan wanda suka kafirce a lokacin da suke karɓar rayukansu, suna cewa akhriju anfusakum, ku fito da rayukanku. Wannan shine hali da za su shiga ciki. Allah ya kare mu da kafirci da ridda da fifita wani littafi ko wani doka akan dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut, ya da za ka gani kai musulmi a lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ko lokacin da azzalimai suke cikin magagin mutuwa, mala'iku suna ainihin shimfiɗa hannayensu, wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku suna shimfiɗa hannunsu suna dukansu, ma'anan basitu aydihim ai suna dukansu, suna cewa akhriju anfusakum, ku cire rayukanku, al-yawma tujzauna adabal hun, yau za ku gamu da azaba na wulakanci bima kuntum taquluna ala Allahi bighairi al-haqqi wa bima kuntum, wato Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa mala'iku za su dinga ce musu akhriju anfusakum, ku cire rayukanku da kanku, al-yawma tujzauna adabal hun, yau za ku gamu da azaba na wulakanci saboda me bima kuntum taquluna ala Allahi bighairi al-haqq, sakamakon abin da kuka kasance kuke faɗi akan Allah wanda yake ba na gaskiya ba, wa kuntum an ayatihi, wato tastakbirun, kuma kuka kasance kuna girman kai game da ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Dukkan wannan yana tabbatar da cewa wa'innan kafirai wa'inda suka yi ridda, wanda suka fifita wani doka akan dokokin Allah, wannan shine halin da za su kasance. Mala'iku za su ainihin wato dinga dukansu kuma suna musu umarni da su cire rayukansu. A wani wuri kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa za a dinga cizgar rayukansu ne da ƙarfi, kamar yadda ake ainihin wato zare ainihin wato ake bincikan tsoka da ainihin kaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma'anar faɗin Allah tabaraka wa ta'ala wan nazi'ati gharqa. Wannan yake nuna halin da kafirai za su ainihin wato fada a ciki. Don haka wannan yana da kyau kowa ya sani, dole ya zama cewa Qur'ani shine a gaba, dokoki
dokoki da Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar a cikin alkur'ani su ne a gaba a kan sa'a ko sama da dukkanin wani doka. Hakanan sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne sama da dukkanin wani abu wadda ba alkur'ani ba. Ba yadda za a yi a samu mutum ya fifita wani abu akan littafin Allah ko akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma wannan mutumin ya samu ya gaba da duniya lafiya baya taɓa yiwuwa. Shi yasa a baya Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin yi kira yake cewa wa'annan mutane afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba za su zamo suna hankaltar alqur'ani, suna lura, suna yin nazari a cikin ayoyin alqur'ani da irin hukunci da Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin saukar ba, domin tunani akan hukuncin da yake cikin alqur'ani da irin dokoki da Allah tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa a cikin littafinsa, wannan shine zai sa mutum ya gane bambancin alkur'ani da wani littafin da ba shi ba, kuma ka gane kyawun dokokin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a cikin littafinsa wadda sun ɗara ma dukkanin wani doka da ɗan adam zai yi. Bambancin dokan Allah da doka na ainihin ɗan adam kamar bambancin da yake tsakanin Allah ne da halittunsa, don haka ba za su taɓa daidaita ba. Dole a fifita alkur'ani akan dukkanin ainihin wato wani doka ko akan wani littafi. Wannan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake ainihin wato magana akai. Har ila yau idan ana magana akan nazari akan alkur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa wannan alkur'ani ya saukar ne wa mutane don su zamo suna tadabburinsa, suna lura da shi, kamar yadda muka karanta a baya a cikin wannan sura da muke ciki. Hakanan Allah tabaraka wa ta'ala ya sake faɗa, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min 'indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba za su dinga lura da alqur'ani ba, abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya a ciki. Wannan alqur'ani inda a ce ya zo ne daga wurin wani wanda ba Allah tabaraka wa ta'ala ba, to babu makawa da ka dinga ganin warwaran juna a ciki. Amma babu, tun daga farkon alkur'ani har ƙarshe, idan Allah ya tabbatar da wani abu ba za ka taɓa samun wani wuri kuma yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin warware wannan abun ba. Sabani irin dokoki na ɗan adam wadda za ka samu an tabbatar da wani abu a nan, amma ka je gaba za ka tabbatar da abin da yake warware shi. Don haka wannan yana nuna gurɓacewar tunanin ɗan adam da kuma gyaruwa na ainihin dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Hakanan Allah tabaraka wa ta'ala ya sake faɗa yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Wannan alqur'ani wani littafi ne da muka saukar zuwa a gare ka, wanda yake cike da ainihin wato albarka, ko wanda albarkatunsa suka yawaita. Saboda ne Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya sako da alqur'ani ne saboda masu tunani su dinga tadabburi a cikin abin da yake ciki na ayoyi da hikima, da kuma ya tazakkaru su samu su ainihin wato wa'azu da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata a ciki na wa'azi. Hakanan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa afalam yadabbaru alqawla, shin ba za su zamo suna tunani a cikin wannan magana ba, wato alqur'ani, am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin, ko wani abu ne sabanin abin da ya zo ma iyayensu da suka gabata. Wannan abin da ya zo a cikin alqur'ani, dokoki da ya zo a ciki da kyawawan zantuka da yake ciki, bai saba ma abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar a littattafan baya ba, sai dai canje-canje na ainihin wato shari'a, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora mu in can al'umma, Allah tabaraka wa ta'ala yana iya canzawa. Amma ginshiƙin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya cikin alkur'ani na tauhidi, haka kuma yake a cikin wa'incan littattafa da suka gabata. Allah tabaraka wa ta'ala ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanci abauta, kada abauta mu wani koma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka dukkan wa'innan ayoyi suna kira ga mutum ya zamo ya yi riko da alkur'ani, kuma ya dinga nazari a cikin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar, da kuma abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake nufi a cikin littafinsa. Don haka gaba sai Allah yake cewa am hasiban ladina fi qulubihim marad, am hasiban ladina fi qulubihim marad an lan yakhrija Allahu adghanahum, am hasiban ladina fi qulubihim marad an lan yakhrija Allahu adghanahum ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنه في لحن القول
tabaraka wa ta'ala yake cewa am hasibal ladina fi qulubihim marad an lan yukhrija Allahu adghanahum, ko ne wa'annan mutane suna tsammani cewa Allah tabaraka wa ta'ala bai zai fitar da abin da yake zukatansu na hasada ga musulunci da kuma manzan Allah ba. Su waye ake nufi? Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin wa'annan munafikan ko kafirai ko ko yahudawa. Su ne am hasibal ladina fi qulubihim marad, wanda akwai cuta a zukatansu na munafinci da kokonto game da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar. Dan haka idan ana nufin munafikai kai tsaye, to Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin su wa'annan munafikai wa'inda suke nuna musulunci a fatan baki, suke koye kafirci, suke yaudaran Allah da manzansa. Shin ba su san cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da daman ya fitar da abin da yake zukatansu bane? Bala, wannan ba makawa Allah tabaraka wa ta'ala yana da dama ya bayyana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suke kai na munafinci, ko in ya ga dama ya sanya wani alama wadda kowa aka gan shi an san cewa munafiki ne, kamar yadda ayan gaba ainihin wato zai nuna. Kenan wannan yana nuna maka kudurar Allah da kuma zurfin ilimin Allah tabaraka wa ta'ala. Duk yadda mutum ya ɓoye wani abu a zuciyarsa, to Allah tabaraka wa ta'ala ya sani, kuma idan ya ga dama zai bayyana shi. Irin wannan faɗi da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi akan ainihin munafikai, cewa wa'innan da suke da cuta na munafinci a zuciyarsu, ko sun yi tsammanin cewa Allah tabaraka wa ta'ala da zai iya bayyana wannan ainihin wato munafincin nasu da hasada bane ma manzon Allah da sahabbai. Irin wannan Allah tabaraka wa ta'ala yayi ishara ga ainihin wato kafirai, kamar yadda insha Allah za mu ji gaba. Da haka Allah yake cewa walau na sha'u, inda a ce mun ga dama la'awainakahum, wallahi da mun nuna maka su, a nuna ma manzon Allah dukkanin munafikai a ainihin wato zaman takewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbai a wannan lokacin. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa fala araftahum bisimahum, da mun nuna maka su da ka san su da alamomin su. Kowanne Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama zai sanya mai alama ta yadda za a iya gane cewa wani munafiki ne. Amma kuma hikimar Allah yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ɓoye ainihin wato bai bayyana alama ta yadda kowa in ya gansu zai iya ganewa ba. Amma kuma Allah ya sanar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu daga ciki, sa'annan manzon Allah ya sanar ma wato ma'abocin sirrinsa shine Huzaifa bin Yaman. Da yawa daga cikin munafikai ya riga ya san su, kuma sautari zaka samu sayyidina Umar yana bibiyan Huzaifa akan wannan. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inda mun ga dama da mun nuna maka su da alamomin su ta yadda kowa zai iya gane su. Amma man Allah tabaraka wa ta'ala ya yin haka saboda wani hikima, saboda kyawun alaka ya dinga tafiya tsakanin ainihin wato sahabbai, ya zamo babu zargi, kowa ya tashi yin hukunci ya hukunci da abin da yake zahiri, ya bar abin da ya buya wa Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah yake cewa wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, amma da sannu zaka iya tantance su, zaka gane su ta hanyar zantukan su abin da suke faɗa. Wallahu ya'lamu a'malakum, Allah tabaraka wa ta'ala yi shine masani ko yana sane da irin ayyukan da kuke gabatarwa. Wanda ya gabatar da aiki kyakkyawa da kyakkyawan manufa, Allah tabaraka wa ta'ala ya sani. Wanda ya gabatar da aiki saboda ya kare jininsa da mutuncinsa da kuma iyalansa, amma ya ɓoye kafirci, duka Allah tabaraka wa ta'ala ya sani. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inda mun so da mun bayyana maka so, amma da sannu ainihin wato zaka gane su ta irin abin da suke faɗa da bakunansu. Kamar yadda wannan shine gaskiyar al'amari, dukkanin mutumin da ya koya wani abu a zuciyarsa, to Allah tabaraka wa ta'ala daga lokaci zuwa lokaci yakan ingiza shi ya bayyana abin da yake zuciyarsa, kuma ya bayyana da bakinsa. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake ainihin faɗa ba muminai game da ainihin wato kafirai. Allah tabaraka wa ta'ala yake
yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunukum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga mu'minai ya ku wa'inda kuka yi imani kada ku rike wasu mutane wa'inda suke ba tare da ku suke ba a hakika wadda ainihin wato ba sa ainihin wato ba sa son ku da alkhairi kullum fatan su shine ainihin ku shiga wani irin hali na kunci da tsanani. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa qad badatil baghdha'u min afwahihim, hakika alaman kiyayya ya bayyana daga bakunansu, amma duk da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ma tukfi suduruhum akbar, abinda zukatansu ke koye da shi yafi abinda bakunansu suka bayyana. Wannan shine ka'ida, idan mutum ya koye wani abu a zuciyarsa in yayi yawa to da ikon Allah daga lokaci zuwa lokaci Allah tabaraka wa ta'ala zai sa wannan abun ya dinga fitowa. Shi yasa aka rawaito daga Usman bin Affan yake cewa haka nan daga Anas dan Malik shi ma an rawaito makamancin haka yake cewa bayan saukan wannan aya babu wani munafiki da zai zo gaban manzon Allah yayi magana face sai an gane cewa wannan munafiki ne. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga tona musu asiri kuma aka dinga gane su. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidin minkum ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. نعم. الله تبارك وتعالى ya sake buɗe wani sabon fili wadda an koma magana akan ainihin wato muminai su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin nan maluma sun tattauna wa'innan munafikai da aka yi ta bayyana ainihin alamominsu da aka yi ta magana a kansu, shin Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar wa manzan Allah su sannan an san su ko Allah tabaraka wa ta'ala ya boye wa manzan Allah? Abin da ya fi tabbata shine Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana da yawa daga cikin su wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai wadda ainihin wato Allah bai bayyana wa manzan Allah ba bare ma har sahabbai su san su. Wannan shine abin da ainihin wato ɗaya daga cikin maluma ya tafi akai, wanda shine Sheikh Al-Mustafa Al-Adawi yake cewa lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana wa manzan Allah wani sashi na munafikai amma ba duka ba. Ya kafa dalili da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul tauba da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiquna wa min ahli al-madina, yake cewa daga cikin wa'inda suke kewaye da ku cikin larabawan ƙauye akwai wanda suke munafikai ne wa min ahli al-madina, haka nan akwai wasu kuma daga cikin mutanen Madina su ma suna ɗauke da wannan cuta na munafinci. Allah yake cewa maradu ala nifaq, wadda sun ainihin wato doge akan munafinci. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, wadda ku san su ba amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa shi ya san su. Da haka da wannan malam ya kafa dalili cewa ainihin wato akwai wasu wadda sun tafi akan cuta na munafinci wadda Allah tabaraka wa ta'ala bai bayyana wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai kuma babu wani sifa na munafinci wadda Allah tabaraka wa ta'ala bai bayyana shi a cikin alkur'ani ba ko kuma manzon Allah bai bayyana shi a cikin hadisi ba. Da wannan maluma suka ce babu wani dama da za a samu wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a jefe shi da wani cuta na munafunci, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana ga sifofi na ainihin munafinci ga kuma sifa wadda yake na kafirci ga sifa na ainihin wato imani tsantsa. Don haka dukkan wani wadda ake zargin shi da wani abu za a iya karanta tarihinsa, yaya rayu, yaya alakansa da littafin Allah, yaya alakansa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
ya alakansa da ainihin wato musulunci yadda yake kokarin baiwa musulunci kariya, duka wannan ta hanya ne da za a bincika kuma a gane lallai wannan mumini ne ainihin wato da cikakken imani. Sa'annan ta wannan alamomi ne za a iya gane wanda yake wane ne munafiki. da haka da yawa an samu wasu kamar misali masu aqidar shi'a wanda suka jefi wasu daga cikin sahabban manzon Allah da wasu alamomi na munafunci wadda babu wani sifa da za a iya samu a jikin wa'annan sahabban, kamar irin su sayyidina Abubakar, su sayyidina Umar, su sayyidina Uthman, wadda aka samu sun jefe su da ainihin wato kalmar munafinci, wadda sayyidina Abubakar rayuwarsu gaba daya da sayyidina Umar da sayyidina Abubakar da shaura sun rayu ne wurin kyautata alaƙar ainihin wato musulmai da su kansu da littafin Allah da kuma ƙoƙarin kore dukkanin wani shubha da za a jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da yin jihadi wurin ɗaukaka addinin Allah, wanda kuma ba za ka taɓa samun munafiki da irin wannan sifa ba. Hasali mun karanta a baya lokacin da muminai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka buƙaci Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wata sura wadda za ta ainihin wato ba da dama a yi jihadi. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan, sai aka samu su kuma munafikai ainihin sun muna ladabi ga Allah tabaraka wa ta'ala, suna cewa ya ubangijinmu lima katabta alaina alqital laula akhartana ila ajalin qarib. Da haka suka muna ladabi wa Allah kuma suka saba ma Allah da manzansa akan wannan ainihin wato yunkuri ko wannan hukunci da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar. Da haka wannan sifofin munafikai a fili yake, haka nan kuma na mu'minai shi ma a fili yake. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo kan magana akan mu'minai, yake cewa wala nabluwannakum, da sannu za mu ainihin jarrabe ku, ma'ana nabluwannakum ay nakhtabirukum bish-shara'i wa ahkamid diniya, za mu yi muku jarabawa akan abin da ya shafi shari'a da hukunce-hukunce na addini kamar jihadi da shauran ayyuka na addini. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa zai yi haka ne ba don komai ba hatta na'lama al-mujahidin minkum, har mu san wa'inda suke masu jihadi kokarin ɗaukaka addinin Allah tabaraka wa ta'ala ainihin wato da gaske, wasabirina da wadda suke masu haƙuri akan wannan jihadi wurin ɗaukaka addinin Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan buɗe akhbarakum, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kuma mujarrabi ainihin wato ayyukanku. Da haka wannan shine sunnan Allah tabaraka wa ta'ala. Dukkan wani mumini a ban ƙasa dole ya kwana da sanin cewa baya yiwuwa a ce ka yi imani ka zauna haka kawai ba tare da Allah tabaraka wa ta'ala ya jarrabi imaninka ba, ya gane cewa imanin nan da kake yi, da kake rayawa ko kake furtawa a baki, imani ne na gaskiya ko ko aka imani ne irin na munafikai, ko ko imani ne wanda yake ainihin wato ba tattagarin imani ba wanda yake kunshe da ƙarya. Wannan shine sunnan Allah. In dai kika ce kin yi imani, to ki kwanta da shirin cewa jarabawa zai iya zuwa miki a koda yaushe, saboda ta haka ne Allah tabaraka wa ta'ala yake tantance wanda suka yi imani na gaskiya da kuma wanda suke ainihin wato furta imani na ƙarya. Irin waɗannan ayoyi sun maimaitu daga ciki. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa da sannu za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro. Ana zaune hankali kwance sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jero ya jefa wani al'amari wadda al'ummar musulmi za su ainihin wato tsorata da shi, kamar yadda yanzu muke fama da halin tsoro akan wannan cuta na ainihin wato corona da ake ta yayatawa. Wannan shine sunnan Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa za mu jarrabe ku da tsoro, ko ya zama magana akan yaƙi ainihin walju'i da kuma abin da ya shafi yunwa. Ana zaune sai a zo Allah tabaraka wa ta'ala ya turo da fari. Wannan hukunci ne na Allah tabaraka wa ta'ala, kuma sunnan Allah ne tabaraka wa ta'ala na jarrabar ainihin al'umma saboda a tantance masu imani na gaskiya da kuma masu imani na ƙarya. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali, da tawaya na dukiya. Allah tabaraka wa ta'ala yayi alƙawari cikin irin jarabawa da zai yi, akwai jarabawa akan abin da ya shafi ainihin wato dukiya wa thamarat,
da kayan amfanin gona shi ma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddari cewa yana daga cikin irin jarabawa da zai ma musulmi wata ran shine a samu yunwa ko rashin kyawun amfanin gona duka Allah yana yin haka ne don ya tantance masu imani na gaskiya irin wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sake faɗa a cikin faɗinsa suratul ankabut Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun yanzu mutane kawai suna tsammanin cewa dan sun ce sun yi imani Allah ya bar su haka ba tare da an jarrabe su ba Allah yake cewa ba haka sunnansa take ba wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin Allah ya jarrabu wanda suka gabata ta haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tantance wanda suka yi imani na gaskiya da kuma wanda suka yi imani na ainihin wato ƙarya wanda yake ba gaskiya ba don haka wannan shine sunnan Allah dole idan kika ce kin yi imani to ki shirya zaki ga jarabawa daban-daban ainihin wato saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin tantance wanda suka yi imani na gaskiya da wanda suka yi imani na ƙarya amma wanda ya ci jarabawa Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana irin sakamako da ainihin zai yi masa Allah yake cewa fa bashir sabirin kai bishara ga masu haƙuri akan jarabawa da aka yi musu Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa masu haƙuri sune wadda alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wadda suke masu haƙuri masu cin nasara akan jarabawa na musiba da Allah yake yi mabayi sune wa'inda suke cewa ga Allah muke kuma ga Allah za mu koma idan al'amari ya same su suna tattarawa ne su koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala Allah yake cewa wa'innan alaihimus salawatu min rabbihim wa rahma akwai wani kyakkyawan ambato wadda ainihin wato suke da shi a wurin Allah da kuma jin kai daga Allah tabaraka wa ta'ala injin ya mutu don haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa'inda Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddare su da cin nasara akan jarabawan da zai musu sune wanda suke masu haƙuri wanda idan musiba ya same suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan mutum ya zama wannan shine ɗabi'ansa akan jarabawa ya zama mai haƙuri mai mayar da al'amari zuwa ga Allah to Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa suna da wani kyakkyawan ambato da rahama a wurin Allah tabaraka wa ta'ala sa'annan kuma wa'innan su ne shiryayyu Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu Allah yake cewa wala nabluwannakum za mu jarrabe ku hatta na'lama al-mujahidina har mu san wadda suke masu jihadi tsantsa saboda Allah tabaraka wa ta'ala nan maluma suka cewa Allah ya ce hatta na'lama al-mujahidina minkum wasabirin har mu san wadda suke masu jihadi na gaskiya sannan kuma mu tantance masu haƙuri kenan wannan shi yana nuna cewa da can kafin jihadi ya zo Allah bai san wadda za su yi jihadi na gaskiya ba ne kuma bai san suwaye za su zama masu haƙuri ba a'a ba ma'anan a cewa hatta na alama har mu sani dama can yana nuna Allah bai sani bane ba haka ayat take nufi ba domin akwai al-ilmu sabiq ilimi wanda ya rigaya wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake da shi akan dukkanin halittunsa sannan kuma akwai al-ilmul mushahada akwai ilimi akan abin da mutum ya aikata wadda sakamako da kyakkyawan aiki ko kuma mummunan sakamako yake doruwa akai aikin da ka aikata wadda al'umma mutane suka ga gashi cewa ka aikata ko ko wadda mala'iku suka shaida cewa ka aikata akan irin wa'annan aiki ne ko wannan ilimi Allah tabaraka wa ta'ala yake gina sakamako akai dan haka wannan baya nuna cewa da Allah yake cewa hatta na'lamal mujahidina har sai mun san masu jihadi da masu hakuri yana nuna dacen Allah tabaraka wa ta'ala ba shi da ilimi akan masu jihadi na gaskiya kuma Allah tabaraka wa ta'ala bai san su waye masu hakuri ba a'a wannan ana nufin ilimi na mushahada wadda sakamako yake doruwa akai dan haka Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa nablu akhbarakum na'am sannu da zuwa insha Allah muna yi ma shugabanni maraba da zuwa wannan ainihin wato majalisi da muke karatu a ciki muna musu maraba da zuwa ahlan wa sahlan na kuma ina ji nan din ma ya kamata mu dakata sai zamo ya zuwan su yayi daidai insha Allah tabaraka wa ta'ala
abinda muka faɗa daidai Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya amfanar da mu, kurakurai Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon dacewa da karantarwar fiyayyar halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na ga tambayoyi za mu wasu